Mata miti raga a kone haye sama te raga kar kai dariya mutanen ka suna ruwa baka sani ba kai a koge ka kwanciya ya haye sama te raga ka shiga damuwa ita rayuwa ana santa da karuwa layin mu shekaran jiya mai babuwa ayi mu gani babu guna wuniya gun daukacin masoya na yi godiya ai hakuri muna gabi da haye gadowa ƙura'ar mu ta wuce ta isa gurguru dokin kara na danda aiwa mado muke shiga a taro mu kure ado rike gaskiya ka ci lafiya sai masu falsafa za su yi moriya da daɗi maganar kuɗi ya ɗan ba mu na shan ruwa ya irin salon gidan musa na don yayi girma da tsayi sautinsa in yayo za ka ji ya takwai ai duk abin da nauyi ya rasa sakwai ba mu damu ba ko ba mu karu ba dashin tuwo ana yin sa a tsangaya ya haye sama te in rabbi yayi ba mai makatar babu ana yin sa da hanzari ya an na bar mutane da yawa na giya ba na siyan farare na ije bakiya da ido daya ba a zuwa gaya na yarda zan iya tun a kuruciya ni ban zamo ina kushe arewa ba kan ba a kula mu ba yi waɗansu ba sa so a yaba mu ba bari ban yi ba ta haɗa mu ba ina so a ce a dawo a yi sangaya ni na yarda mai kuɗi shi ya fi son kuɗi layin mu shi ake so a yi maguri dolansa ɗan giya za ya yi tangaɗiya matan garin mudu sun sai tukuriya da gudunmawa za ku kure rawa daga alishan ku mai buga nan ba ɗaya muna ji muna gani ni gwambe zani bar rai na fulani ba na lura addamawa ba su gaji ba yan kebbi ba su ce za su ajiye ni ba yi garin su shehu yan sakwata banki ba ba za ni kyale in yobe a kulla ba mai duburi ba zan daina kula su ba jigawa ba su kushe aniyar mu ba kaduna ba su ce za su hana ni ba kano ta dama ba za su tare ni ba na cibiya ta ba ta fita ba